Subsidy is gone. Ƙaramar magana da ta sauya rayuwar miliyoyin 'yan Najeriya. Farashin man fetur ya tashi. Sufuri ya ƙara tsada. Farashin abinci ya ninninka. Tim me Najeriya ta samu? Me muka rasa? Kuma wa ya fi ɗaukar nauyin wannan al'amari? Shin cire subsidy ya zama dole ne domin ceto tattalin arzikin Najeriya? Ko kuwa dai talaka aka bari da ɗaukar nauyin wannan sakamako? Shin Tinubu ne matsalar ko kuma gwamnonin Najeriya? Kasance da mu a cikin wannan documentary domin samun cikakken bayani akan tun daga ranar da aka furta wannan kalma ta subsidy is gone ranar 23 ga watan Mayu ta shekarar 2023 zuwa yau. Madubin gobe, kallon jiya don gyaran gobe.